maganar motar sarkin mawaka ya ce ma hana gaɗe ce duk da aka kawo ta ko da leta biyu ta kai 5,000 sai ya ma fultanki kyam hatta yan sara 50 lita kaji abin da ya ce ya rance ya ce wallahi in ka kawo mota zai sai ma tayoyi sababbi katakau wallahi Allah bari ma zuwa shi da su gani saboda azumi ya mazo na zai ce wallahi zai so zai so wallahi zai sai so zai sai so wallahi sai ya kunya wallahi nake Allah ya dariya Allah sa ka sai su da ka ji har ya karanciya wallahi kuma me ne Allah ka taimaki mai taimako yanzu ga wajen da karshe na tsakanin na mai tafasara da shagon Mustapha Allah shi gafarta ma shagon Mustapha ya ta yi karya sannu ujin kudin tawaye mun ga kungiyar yan gwangon kai jama'a amri yakin mata kadiba na kai sati guda a abuja ba alkabutin ba labarin alkabutin kamtin ya yi saran da hilin don da zuma ɗaya bu aisha ta bilkai ta hana yiwu muni kyauta ko mu gane shi ta tsare shi gida na yi Allah ba da albarka a wuri an zuba kacin bukurin ta gama da albarkacin